Assalamu alaikum masu sauraron wannan tasha tamu mai albarka bayan littafin jarababban namiji da muke kawo muku a yau insha Allah mun bude muku sabon littafi fil duk da cewa zamu ci gaba da jarababban namiji haka zalika zamu dora da wannan mai suna Hariji to fa anan ake yin ta Feji na farko tsugune take karkashin murhun duwatsun da ke tsakiyar gurguraren gidan jan lakan tana hura wuta da bakinta cike da kosawa shi ka motar banda bulbulo da wani irin hayaki mai toshe kofofin shakar iska da sa idanu tsiyayar kwalla babu abin da yake yi rumtsa idanta ta yi ta bude saboda sarewa da ta yi wutar bai da alamun kamawa tsabagen wahalallen sulitayin icen da ke jikin murhun da suka jike jagob da alamun za su ruru nan ta yi maza ta je ta ɗauki kayanta ta sa kayan nas ta sa wasu kaya masu ruwan hoda da farin hijabi ta ce umma zan makara kuma wutan ya ƙi kamawa shin 6:30 gashi yanzu 8:30 to ai cikinki ai sai ki karya so ai ya ci a ce kin karya kafin ki tafi shiru ta yi mata haka ta yi mata sallama ta gangara General Hospital din da take aikin voluntary a ƙasa in wata yayi ma'aikatan suna dan san mata wani abu sashen ɗakin haihuwa ta nufa da gaggawa ta shige ba tare da ta tsaya a wajen nurse station din ba bare matron din ta ganta ta yi mata fadan makara ɗakin da suke ajiye kayan su ta shiga ta cire jallabiyar da takalminta tana shiga wata nurse ta ce yauwa zo ki gwada min VA vaginal examination din matar nan wata nurse ta bawa ummi umarni tana nuna mata wata hajjiya da za ta kai shekaru 35 da sauri ta zari safan hannu ta je ta wanke hannunta ta saka safan ta ɗebi antiseptic ta kwara a gaban matar sannan ta nitsa hannunta tana lalubin saman kofar cervix din jimawa kaɗan ta zare hannunta ta fito tana rubuta findlings ɗinta a folder din client din sannan ta canja wa matar kayanta zuwa na haihuwa ta kai ta delivery bed ta kwantar da ita ta ɗauko wani leda mai bel ta ɗaura mata bel ɗin a saman cikinta ledar a ƙasan duwawukanta a nutse ta fara harhaɗa kayan haihuwar wannan ya tabbatar mata da matar haihuwarta ya zo kenan bayan awa ɗaya TBA ummi ta yaye screen ɗin da ya kare matar da ta haihu ta tafi ta ajiye fine baby girl ɗin a kan skali ta gwada nauyin jaririyar sannan ta wuce tana goge wa yarinyar jikinta da olive oil sai da ta kimtsa yarinyar da uwar tsaf sannan ta naɗo baby cikin shawal ta fito ma da mijin matar gurin zaman relatives ɗin wani kasurgumin alhaji ta gani kuma da gani naira da boko ta gama tsuma sa ina safa da marwa ina tsatsafe zufan goshinsa a hankula ta saka gabansa tana rungume da baby congratulations misa your wife gave birth to baby girl ina ta kamurna matarka ta haifi ɗaya mace mace ko maza ya faɗa a kagauce mamaki abin yabo ya ummi a ce matarka ta haihu amma kana tambayar mace ko maza da yawa sa macen dai guda ɗaya ta faɗa tana ɗan sakar masa murmushi sa idanki cikin nawa dama ko ungozo wannan kun yi kaurin suna jin satan jarirai me kike nufi zaki fito min da yara na maza biyu koko ko sai na kai ki zancen sama mamaki ne ya kama ta sosai a take ya fara ba ta tsoro ganin yanda a take fuskar sa ya hade zuwa ruwar rikici da tashin hankali a hankali ta fara ja da baya da baya ina biye da ita har suka kai gaban nurse station din murya ya soma budewa yana zuba ruwan bala'i yana kokarin kwace yarinyar a hannunta a yanda ta lura da shi ta san tabbas zai iya buga yarinyar da bango hakan yasa ta kankame yarinyar ta soma kuka cikin fishi metron abimaje ta mike tana kallon su duka wai lafiya kuwa nan fa asibiti ne ba wajen tashin hankali ba in fitana kawo ku cikin sauki ku fita waje ku yi karki raina mun wayo kin ji ko a fitan mun da twin gentle babies dina ko kuwa in yi karar asibitin gaba daya a hankali karamin case ya zama babba police har sun shiga maganar Allah sarki ummi ɗan sanda na zuwa suka sa ta a motar su da sauran midwives ɗin da suke on duty Nigeria gajaniya shigar su bai wuce da awa biyu ba duk aka fidda su ita kuma aka wuce da ita cell za ta zauna a ciki har sai an gano inda jariran suke ko kuma ranar shiga kotu yayi
don har ya shigar da kara kotu. Karfe 9 na daren ranar tana takura a cikin cell da bakin duhu ga kayanta masu duhu, hakan ya kara jawo hankalin saurayin wajen dawowa kan taban da kudin cizo da suke watsowa daga saman ceiling din kamar za su tsotse ta danya. Ihu take kurmawa tana bibbige fatar jikinta, hakan ya sa wata yar sandale kowa da yar icenta hannu yi mana shiru ma kira kina yar talaka ana hada baki da ke kuna sace jariran mutane. So yau dubunku ya cika, gware ki mun shiru kafin in amso makulli in zo in lallasa ki. A wajen reception din kuwa Hajira yayin ummi ne da aka fi yi wa lakabi da keken maza ta shigo tana rangaji cikin wani matsatsen siket da riga na atamfa. Dan kwalin kayan ta rike su a hannu da jaka, mayafin rabin kan ne kadai ya rufe da mayafin kayan. Tana tafe tana rangaji, nonuwan tana bustin suna bajewa a cikin breast cup, duwawukanta suna wani irin girgiza. Amma duk da haka ta tattaro duwawunta ta hanyar jan skirt din sama zuwa kasan duwawun nata, zuwa ta yi gaban wani dan sanda da ke alhakin sakaye mutane a bayan kanta, officer inspector. Garba na ciki kuwa ta tambaye sa tana karkada idanuwa tana faman taunan cingam, yana bada sautin karan karas karas. Ina ciki shiga kawai Hajiya, godiya ta yi masa sannan ta fello 500 ta basa. Ina godiya yana bin gima giman mazaunanta da kallo yana hadiyar yawo makwallatan wuyar sa na mummotsowa. Sarai ta lura dauke wutar sa, dan haka da gayya take dada mummotsa su har ta shige. Nokin ta danyi sannan ta shige ciki tana wani irin catwalking kamar sardines. Ano sai ta je gaban tebur din sa ta rankofa tana watsu mata na shaninta a saman fuskar sa. Barka da dare officer, zan iya zama? Bull ya ji Hajiyar sa ta motsa ta cikin wandan uniform din sa. Washe ilahirin hakoran sa ya je, sannan ya ce zauna mana, ya fada yana nuna mata kujeran gaban sa. Amma kyar idan su suke kan da shaninta bai san ko kyafta su. Komawa ta yi ta zauna ya rab har sai da nonuwanta suka yi tsalle suka dawo fat. Wash na gaji ta fada tana hamma tare da dan mika tana dada gotsaro masa dukiyoyin kirjinta. Ji yayi uwa ya jawo ta rungume ko ya maida kwalamar da ta motsa masa. Ta tayran ka shi dade kun mana bazata duk mun gaji, amma a haka gashi kun taso mu ai mana alfarma a bawun belin yar kanwa ta mu wuce gida dare nayi. Bakin sa rawa ya soma yi wacece wannan. Me kes din satan jarirai ta ba su amsa kai tsaye tana karkada jiki akan kujeran kafa daya kan daya. Zaro ido yayi sannan ya soke muryar sa cikin sigar rada. Oh, yarinyan nan tana cikin tsaro. Ba za a iya barin belin ta ba a yau. Bokarewa tai ta soma zuge zip din bayan rigarta, koda zaka tsotsi wannan ta fada tana ballatso masa da rabin nonuwanta da suke wajen braziya. Dada washe baki yayi ya soma rawar baki yana kyafkyaf da ido, indai dan wannan ai taimakon kai da kai ne. Shekewa da dariya sai yi, sannan ta hade hannunta waje daya tana tafawa. Officer, to a fiddo min kanwartawa sai ka fada mana yaushe za mu hadu. Ai wannan harkan bangishiri ne in baki manda, karki damu. Duk station din na karkashin iko na yake, ki saki jikinki ki bani abin dadi, ba mai shigo mana nan. Ka ce office din akwai sirri sosai. Ai su ma sun san in dai nayi baki. Ka ce office din akwai sirri sosai ma, ai su ma sun san in dai nayi baki mata ba a shigowa bibbiyu. Ya kara she zancen sa yana mikewa tsaye yana kwance bel an sai sassota wandan zuwa rabin cinya ya fiddo wata yar gajeriyar bura. Faffada ya nufo inda take yana dage rigar aikin sa saman cikin sa. Dafe baki tai, inspector abin ne haka araha, to ai nono zaka sha banda tinkiya dan ban shirya wankan dare ba. Wallahi hakuri zaki, dan yanzu haka na kosa ne in zunguri makishi. Kin ga sai ne miki gaggawar sakin kanwarki ku tafi. Daidai nan ya kara so ta bayan ta ya fara zuge mata raguwar zip din rigar sa. Shiru tai tana ji, ya cusa hannunsa cikin rigarta ya fara mammatsa lintsumalin tsuman nonuwanta kamar an hura balan-balan. Sukurkucewa ya soma yi, ya fara fiddo numfashi zundin kayan ruwa lagwada bankaro kirji ta sake yi, tana wani turo mashi su sama. Yana ganin nifil din nonon suna girgiza a cikin tsokan nonon. Bakinsa ya yi farat ya kai, yana tsotsewa yana mulmulawa, hannunta ta daura a kansa
santalin akan sa akan santalelan kansa da ke sheki nunawa take kamar mai santi amma kyankyaminsa take sai da ya kwashe kusan minti 10 sannan ya wuce wayo yana tura mata gindinsa a wajen baki zaro ido ta yi sai dai kafin ta yi magana ya tare numfashinta dan dan shamun yi hakuri yanzu kunni za ta fito kunkunai ta kama yi sannan ta kama mummotsa guntun buran ta zura a baki ta fara sha a hankali da gani ba a san ranta bane ta yi aune ba sai dai ta bas ta aune ba sai ji ta cabal cabal yana mata gwazo a baki after 10 minutes sai ga mugu yana makyarkyata zai release murmushin jin dadi ta yi ashe ma ba dogon zango sai son cin gindin ko da ummi ta ga an fito da ita ta yi farin ciki sai dai ganin yadda inspector ke dama dama da ita ta gane an yi tsiyarce don haka ba ta kalli kowa ba ta yi hanyar fita zuciyanta na zugi Allah ka shirya dangi na ka bani miji na gari habawa belloti ina sa ka je bayan ka san ka ban koshi ba tab to kuwa yau sai dai karewar fishi ki bindiga ki fashe ana maganan an kulle kanwarki a charge office ke kina maganar gado haba ki san kawai ci mana to dai ina ruwanka ko so kake in fito waje ina kallon mazan mutane ina hadiyar miyau bayan ganawa na halaliya kaji zo haba dan bellotina ta karashe maganar cikin sigaran rashi tattare ta kalmar sai ya matsi a hammata da sauri ya zare sakatan kofar zai fella da gudu tai wani sufa da sai da yasa zanin ta kwancewa ta dawo ba kaya ta mannosa jikinta tana kiciniyar zame masa wando shi kuma yana maidawa yana bala'in shi ya gaji ba zai yi ba matan gida duk watsewa suka yi tare da tura yaran su daki dan inda sabo sun saba da rikicin uwale da bello indai kaji fadan sa akan kwanciyar aure ne kullum abu daya ba gajiya kuma komin yinwa yana cewa he za ta bude ya zura guga shikenan ruwan jaraba daga karuwan waje Hajara keken maza sai na cikin gida uwale na ga na garin kenan ummi to ita ma ga can ta daba nata kalar abun kunyan cewar matan gida suna gulmar su to masu sauraro aka ce laifin dadi karewa anan zamu dakata sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.